zaɓe shi gaba daya. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Salon sallama na iyo sai duka gaba daya. Ga soyan mu kuna ina kusa duka gaba daya. Barsadan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Shi ne zazzaba ya gaza, yana mulki muna kuka, yana mulki muna kuka. Ku zo mu sauya da barsa. Ku tattaro ku taso Mu ce wase gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Ana mulki muna kuka muna ce musu mun gaji. Shi ne zafa ya gaza ya rikita mana da kasa. Arziki a cikin kasa amma ba mu yi cinta ba. Gabarinsa muna gani, wasu duka muna gani. To dai tun da muna gani ba ma abin makiyan kasa. Ku tattaro ku taso Mu ce wasu gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Barista, barista, ina son ka barta. Ka bar su da burga su yi gidan mai duka za ya bai baya bincika shawarar burgar za su yi su rigima. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Salon sallama na iyo barista ai dukan ji ba. Shi ke gaba karka mana Allah za ya yi taimaka. Komai za su yi su gama tun daga mai gaskiya. Tun da barista ka fito ba makin mai gaskiya. Ku tattaro ku taso Mu ce wasu gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Ku tattaro ku taso Mu ce wasu gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Suna cin haƙƙin ƙasa suna ce musu sun biya. Suna kwashe kuɗin ƙasar su kai su boya indiya. Ba harka a cikin ƙasa su duba mana sun kiya. Yanzu ban mu fa ya fito barista ai bi kai ji ba. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Wallahi da kuwa sai mun gaji yanzu gabarista kan ji ba. Shi ya zo ya yi taimako domin kishin yan ƙasa. Kan jabin ayaba ne jarumin mu cikin ƙasa. Baba ka zo ka rika mana, ka rika bar sa haye mana. Baba ka zo ka rika mana jarumin mu cikin ƙasa. Ku tattaro ku taso Mu ce wasu gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Fagen taimakon al'umma barista ka yi yo. In za ka yi kai za ka yi ba ka bin mai kwaikwayo. Ga zakin duka yan kasa barista a bikan jiba. Baba mai kadda ta kina wasu duka mun bika ba ka cin haƙin yan kasa. Mece ta Zaɓe shi gaba daya. limamin Zaɓe shi gaba daya. kai ne jigon al'umma. Zaɓe shi gaba daya. Kai ne jigon al'umma wasu 23 haka. Ku tattaro ku taso Mu ce wasu gaba daya. Kabaristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Kai mun gani don haka zan yi gaisuwa. Sadiq wasan ka ne barista ai bikan ji ba. Da kyautar mota don haka na gode
barista aibikan jiwa. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Baristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Baristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Ga baristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. Ku tattaro ku taso mu je wase gaba daya. Baristan mu ya fito mu zaɓe shi gaba daya. 090 31 73 22 79. Wakar barista Ibrahim Kanjibawa. Allah ya ba mu sa'a 2023 insha Allah.